Tunas ne daga Milton Keta. Muje haka iye lallai alalo lalo bacin sana'a mun gano ga wata taso birni ta ce wai sana'a za ta yi karo ce ko yar solo a'a mu ma ba mu gane ba. Salamu alaikum. Waya ko ba nan ne ake ɗiba ruwa ba? Ka jo da ɗari nan wayo ku. Nan ne ake yi. Wuce mai nan ne. Nan ne? Eh nan ne. Hehehehe